Okay, mutane da yawa suna ta ƙorafe-ƙorafe cewa ai yanzu duk kuɗin da ka tura sai ka sanya narration shin me za a yi da wannan kuɗin. So amma kuma muhallin shahid shine ba haka abin yake ba. Ba wanda ya ce duk kuɗin da za ka tura sai ka sanya narration. Na ga wasu na sa wannan kuɗin siyan doya ne da sauransu. So doka abin da ta ce shine kamfanonuwa da suke cinikakkeniya da mutane invoice ɗin da suke generating wannan dole sai sun sanya mishi cikakken bayani na kalar cinikayyan da aka yi. Musamman misali idan aka yi cinikayya tsakanin kamfani da kamfani wato business to business, so akwai jadawalin abubuwan da aka yi cinikayya a kansu ko ba haka ba. So wannan invoice ɗin wato ana kiran shi e-invoicing a dokance kenan. So wannan invoice ɗin da kai generating na kayayyakin da aka yi cinikayya, to doka ta ce sai ka tura da wannan cikakken bayanin ma ita hukumar tattara haraji ta ƙasa domin ta iya gano ga adadin kasuwancin da kai, sannan kuma a yi amfani da wannan bayanan domin lissafa nawa ne za a karɓa a haraji, musamman harajin VAT da shi ne yake wanzuwa akan kayayyakin da ake cinikayya da su na yau da kullum. Commodities ne, kayan abinci ne, supermarket ka je ka sayi wasu 'yan kayayyaki duka. Sannan nau'i na biyu bayan business to business akwai business to customer. Kamar misali ni in tashi kawai in shiga supermarket, ai ni customer ne ko ba haka ba. Tashi in shiga supermarket, so duk abin da na siya a wurin kai customer, kai kamfanin kai doka ta ce ka tattara wannan bayanan abubuwan da na siya na cinikayyan da na yi ka tura mata, kuma wannan turawan awa 72 kawai aka baka ka yi cike wannan e-invoice ɗin ka tura ma hukumar tattara haraji ta ƙasa. Ita kuma sai ta amfani da wannan bayanin ta iya gano cinikayyar nawa aka yi, sannan kuma haraji nawa aka sa da kuma haraji nawa za ta karɓa a ɓangaren wannan kasuwancin. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, ba wanda ya ce duk wanda za ka tura ma kuɗi a jikin narration na receipt sai ka rubuta ga dalili. Wannan specifically na masu yin kasuwanci ne, wanda shine zai ba ma hukuma dama ta iya gano kasuwancin nawa suka yi da kuma haraji nawa za su biya. 'Yan kasuwa su a dokan wannan sabon dokan harajin za su biya abin da ake kira CIT, Company Income Tax. Amma kuma dokan ta yi rangwame sosai, saboda dokan ta ce duk wa'anda annual turnover ɗinsu wato a kowace ƙarshen shekara kuɗin da suka jujjuya ya yi daidai da miliyan 50 ko ƙasa da miliyan 50, to za su biya CIT ba su biya haraji ba. Wato wannan an sa wannan matakin ne domin ya ƙarfafa ma ƙananan kasuwanni da kuma ƙananan kamfanonuwa masu tasowa, kada ya zama da cewa an sa harajin da zai dakufar da su, kuma alhalin su suna so su haɓaka tattalin arzikin ƙasa domin za su ɗauka aiki, za su biya albashi da dai makamantansu. Saboda haka idan annual turnover ɗin masana'antarka ko kamfaninka ya yi daidai da 50 million ko ƙasa da 50 million a kowace shekara, you are tax exempt, ba za ka biya company income tax ba. Dokan ya ce kamfanonuwa masu annual turnover sama da miliyan 50, to akwai harajin 30% da za su biya. To kamar yadda kuka sani akwai federating units guda 3 a Nigeria. Akwai federal government, akwai state government, sannan kuma akwai local government. Wannan dokan haraji ta ba ma gwamnatin tarayya ko NRS ta tattara harajin duka inda za a iya karɓar haraji, a tattara shi a wuri ɗaya, sannan kuma a kasafta shi ma duka wa'annan arms of government ɗin ko federating units. Saboda haka harajin da aka karɓa na gama garin kowa ne, idan an gama kuma kowa zai karɓi shi daidai da yadda doka ta tanada tsakanin wa'annan federating units ɗin, federal government, state government da local government. Tunda harajin nan ai federal government ne take karɓa a madadin kowa, saboda haka harajin da aka tattara definitely za a raba shi daidai da yadda doka ta tanada. So kamar yadda kuka sani ko in ce ina mai sanar da mutane cewa Nigeria ba ta da abin da ake kira inheritance law,
wanda wasu ƙasashe kamar ƙasar Ingila suke da shi, na cewa duk gadon da mutum ya gada akwai wani haraji da zai biya. So Najeriya ba ta da wannan dokan. Ko biliyan 100 ko kuma tiriliyan nawa ne aka raba gado aka baka, you are tax exempt. Inheritance is tax exempt. Ba wanda zai karbi harajin ko kwandala daga kan harajin da aka baka tsurar shi, ko kuɗi ko kadarori. Amma bayan an baka wannan harajin, duk wani cinikayya da kai da shi ko kasuwanci ko jujjuyawa da kai amfani da wannan kuɗin gadon naka kai, to za ka biya mishi haraji. Misali, yanzu an raba haraji, an raba gado kan misali, an bani nawa share din ko tiriliyan nawa na gada daga wurin mahaifina, ba ni da haƙƙi in biya mata haraji. Amma idan na ɗauki wannan kuɗin na sa su misali a fixed deposit account na gwamnati, wanda a kowace ƙarshen shekara kuɗin na za su na yielding returns. So duk wannan kuɗin da na samu daga wannan kuɗin da na sama banki ta jujjuya, so akwai haraji da za a karɓa a kan shi, daidai da tsarin da aka riga aka gindaya a cikin kundin tsarin karɓar haraji. Haka zalika idan na ɗauki wannan tsuran kuɗin na sa shi a kasuwanci, ko na gina kamfani, ko na sai hannun jari a wani kamfani, to duk income ɗin da na samu daga wannan hada-hadan na juya wannan kuɗin gado ɗin, tabbas za a biya haraji a kan shi. Wannan sabuwar dokar harajin kamar yadda kuka san dokoki ne guda 4. So ɗaya daga cikin wannan dokar ita ce canja sunan hukumar da ke karɓan haraji a madadin Najeriya. Hukumar da kowa ya sani shine FIRS, ko Federal Inland Revenue Service. So masana sun hango cewa idan an ce Federal Inland Service, wato mutane su ɗauka cewa to wannan hukumar kawai dai tana karɓan haraji ne ma federal government kawai. Koma bayan abin da yake cewa ita kanta FIRS ɗin tana karɓan haraji ne a maimakon ƙasa baki ɗaya. So domin toshe wannan shubuhan shine aka yi reforming, aka yi restructuring wannan sunan ya koma Nigerian Revenue Service, wanda suna ne wanda ya nuna iyakokin ita wannan hukuma, kuma ya bata cikakken mandate. Sannan dalili na biyu, bayan sauya wannan suna, ita wannan NRS din ita ce yanzu kadai hukumar da doka ta bata dama ta karbi haraji a madadin federal government. Idan ba ku manta ba, da can FIRS za ta karba, customs za su karba, NPA za su karba, da dai sauran hukumomi. So yanzu wannan sabuwar doka, NRS ce kawai za ta karbi duka haraji a madadin ƙasa ta Najeriya. Sai kuma dalili na uku, akwai amfani da technology wanda wannan sabuwar doka ta zo da shi, wanda can da FIRS ba ta samu wannan mandate. So bisa ga wannan dalilai guda uku, shi yasa aka canja suna from FIRS to Nigerian Revenue Service, wato NRS kenan. Saboda haka duka suna ne aka canja da kuma faɗaɗa tsarin aiki. Da yawan 'yan Najeriya suna da wannan ƙaiƙayin a ransu cewa wannan harajin da za a karɓa kamar wata ƙasa ma ake tara musu, bisa ga yarjejeniyar da Najeriya ta shiga da ƙasar Faransa akan wannan sha'anin revenue din. To ita kuma za ka yi musu uzuri, saboda idan aka lura da yanda aka shiga wani yarjejeniyar, babu wani bita, babu wani sanarwa ko aji wani zauren muhawara tsakanin wakilan al'umma ko a Senate ko a House of Reps domin a tattauna wannan yarjejeniyar. Kawai dai mutane sun tashi kwatsam sun ga cewa an riga an yi signing. So a iya binciken da muka yi, ita federal government ta ce wannan yarjejeniyar haɗin gwiwa ce domin ƙarfafa ma Najeriya akan yadda za ta iya bunƙasa harkar karɓar revenue, ba wai a karɓi kuɗi a kai ƙasashen ƙetare ba, ko kuma ita ƙasar Faransa ɗin. So amma dai mutane har yanzu suna da wannan ƙaiƙayin, kuma insha Allah mu kanmu idan bayanai suka ƙara wanzuwa, muka ƙara samun cikakken bayani akan alƙaluman wannan kwantiragin, insha Allah za mu sake zuwa mu yi zama kuma mu wayar ma da 'yan Najeriya kai akan yadda wannan yarjejeniyar take.